Sako zuwa gurin 'yan kasuwa. 'Yan kasuwa ku gyara halinku. 'Yan kasuwa ku gyara halinku. Dan Allah da ku sauke farashi. Dan Allah da ku sauke farashi. 'Yan kasuwa ku gyara halinku. Kayan ƙasar mu na daɗa tashi. Dan Allah da ku sauke farashi. Dan Allah gwamnatin muke tashi. 'Yan kasuwa ku gyara halinku. Dan ki tsawatar a sauke farashi. Dan Allah da ku sauke farashi. Wasu 'yan kasuwar mu ba su da kishi. 'Yan kasuwa ku gyara halinku. Tsuntsu sai da fuffuke zai tashi. Dan Allah da ku sauke farashi. Manya da ƙanƙanin mu tashi. 'Yan kasuwa ku gyara halinku. Domin mu mika duk kukanmu. Dan Allah da ku sauke farashi. Kun gwamnati ta ɗan dube mu. 'Yan kasuwa ku gyara halinku. Domin ta tallafa wa ƙasar mu. Dan Allah da ku sauke farashi. Akwai masu ɗaukar abinci su ɓoye. 'Yan kasuwa ku gyara halinku. Sannan su zo suna tawaye. Dan Allah da ku sauke farashi. Ai al'umma fa don mun waye. 'Yan kasuwa ku gyara halinku. Kayan abinci sun fatsananta. Dan Allah da ku sauke farashi. Tsadar su ta yawa ku fahimta. 'Yan kasuwa ku gyara halinku. Duk al'umma muna da bukata. Dan Allah da ku sauke farashi. Sauki ta ko'ina ku fahimta. 'Yan kasuwa ku gyara halinku. Tsadar ta samu ke ta wahalta. Dan Allah da ku sauke farashi. Har ma waɗansu na cin bashi. 'Yan kasuwa ku gyara halinku. Kafin gwamnati ta yi albashi. Dan Allah da ku sauke farashi. Ma'aikaci ya cinye kuɗin shi. 'Yan kasuwa ku gyara halinku. Da an bai sai dai ya biya bashi. Dan Allah da ku sauke farashi. Ai total kuma har a biyo shi. 'Yan kasuwa ku gyara halinku. Wai talaka ya zai da kai shi. Dan Allah da ku sauke farashi. Manyan ƙasa hakika ku tashi. 'Yan kasuwa ku gyara halinku. Ku yi maganin marasa kishi. Dan Allah da ku sauke farashi. Shin ko suna biyo ku da toshi? 'Yan kasuwa ku gyara halinku. Shi ne ya sa ko kai shirinku. Dan Allah da ku sauke farashi. Shin ko suna biyan ku da toshi? 'Yan kasuwa ku gyara halinku. 'Yan kasuwa ku gyara halinku. Dan Allah duk ku sauke farashi. Al'umma na cikin wani hali, birni da ƙauyuka a ƙasar nan. 'Yan kasuwa ku gyara halinku. Dan Allah da ku sauke farashi. Al'umma na cikin wani hali, birni da ƙauyuka a ƙasar. 'Yan kasuwa ku gyara halinku. Dan Allah ku sauke farashi. Al'umma na cikin wani hali, birni da ƙauyuka a ƙasar nan. Farko Ubangiji mai iko shi zani sagwani mai bani. 'Yan kasuwa ku gyara halinku. Allahn da ya ruwa hada iska shi ke tsare ni kowane ƙarni. Dan Allah da ku sauke farashi. Yau zani mika saƙon al'umma ya rabbana ilahu ka kai ni. 'Yan kasuwa ku gyara halinku. 'Yan kasuwar mu zama bayani dan Allah ku sauke farashi. 'Yan kasuwa ku gyara halinku. Dan Allah da ku sauke farashi. Al'umma na cikin wani hali, birni da ƙauyuka a ƙasar. Yau a ƙasar mu komai tsada komai kai bincika ya tashi. 'Yan kasuwa ku gyara halinku. Duk al'umma muna fa a kunci har ma waɗansu na cin bashi. Dan Allah da ku sauke farashi. Dan Allah shugabanni ku miƙe duk ku tsawatar a sauke farashi. 'Yan kasuwa ku gyara halinku. Birni da ƙauyuka a ƙasar mu komai a yanzu ya daɗa tashi. 'Yan kasuwa ku gyara halinku. Dan Allah da ku sauke farashi. Al'umma na cikin wani hali, birni da ƙauyuka a ƙasar.
ku canza halayen ku can baya mun ga kun yi bajinta. ‘Yan kasuwa ku gyara halin ku. Yanzu matsalar ta mecece ne dan Allah ku faɗi mu fahimta. Dan Allah da ku sauke farashi. Na tabbatar da ba ku da amsar burin ku ɗaya ne mu wahalta. ‘Yan kasuwa ku gyara halin ku. Ku ne kuke saka mu masifa domin kuke ta ƙara farashi. ‘Yan kasuwa ku gyara halin ku. Dan Allah da ku sauke farashi. Al'umma na cikin wani hali, birni da ƙauyuka a ƙasar nan. Dan Allah shugabanni ku miƙe ku yi maganin dukan matsalar ku. ‘Yan kasuwa ku gyara halin ku. Kayan kasar mu na daɗa tashi, 'yan kasuwar mu sun dame mu. Dan Allah da ku sauke farashi. Idan kun shiru akwai sa hannun ku mun gane cokali bai damu. ‘Yan kasuwa ku gyara halin ku. Turmin da ba ta ɓarya wallahi ba zai daka ba ko zai tashi. ‘Yan kasuwa ku gyara halin ku. Dan Allah da ku sauke farashi. Al'umma na cikin wani hali, birni da ƙauyuka a ƙasar nan. Manyan ƙasa ku tashi ku miƙe domin a daina cin zarafinmu. ‘Yan kasuwa ku gyara halin ku. Nauyinmu duk yana bisa kanku kun bar waɗansu sun dame mu. Dan Allah da ku sauke farashi. Ba wanda zai fi ƙarfin gwamnati wallahi ko yana fadage mu. ‘Yan kasuwa ku gyara halin ku. To me yasa ko kai yi shiru ne shin ko suna biyo ku da toshi. ‘Yan kasuwa ku gyara halin ku. Dan Allah da ku sauke farashi. Al'umma na cikin wani hali, birni da ƙauyuka a ƙasar nan. Ba wai muna biɗar rigima ba a sauki muke da bukata. ‘Yan kasuwa ku gyara halin ku. Idan gaskiya ta zo a faɗe ta dan Allah so muke ko fahimta. Dan Allah da ku sauke farashi. Idan za a ci ai tafiyar a haka wallahi dole ne mu wahalta. ‘Yan kasuwa ku gyara halin ku. Injin da babu mai na tabbata duk ƙoƙarin mu san bai tashi. ‘Yan kasuwa ku gyara halin ku. Dan Allah da ku sauke farashi. Al'umma na cikin wani hali, birni da ƙauyuka a ƙasar nan. Akwai masu ɗaukar abinci su boye sai yayi tsada suke fito shi. ‘Yan kasuwa ku gyara halin ku. Lallai suna saka mu masifa wallahi walla ba sai da kishi. Dan Allah da ku sauke farashi. Da za ku soke duka farashi da an rage yawancin bashi. ‘Yan kasuwa ku gyara halin ku. Tsadar ta samu ke ta wahalta har ma waɗansu na cin bashi. ‘Yan kasuwa ku gyara halin ku. Dan Allah da ku sauke farashi. Al'umma na cikin wani hali, birni da ƙauyuka a ƙasar nan. 'Yan kasuwa ku gyara halinku don Allah da ku sauke farashi. Al'umma na cikin wani hali birni da ƙauyuka a ƙasar nan.